assalamu alaikum. Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko dai zan so in ji sunanka. Sunana Mansur Haruna Ahmad, community health practitioner. Wato likita mai kula da kiwon lafiya na mutane. Okay. To yayi kyau. Malam Mansur Haruna, akwai wata kalma a kimiyyance ana ce mata hypertension. So a Hausance me za ka iya faɗa a kanta wanda za ka warware mutane da Hausa san me wannan kalma take nufi ita hypertension? Ita kalma ta hypertension wata kalma ce wacce take a kimiyyance aka ba ta ma'ana kamar yadda science da ya ba ta ma'ana cikakkiya wacce ko ina haka ma'anar ta take. Wacce take nufin is a persistent elevation of blood pressure 140/80. Abin nufi da ake nufi a nan shine akwai systolic da muke faɗa a cikin kimiyya a makaratun science namu, wannan gaskiya, kuma diastolic da ake yin magana yaren science namu. Shi systolic din shine sama ya kasance 140, shi kuma diastolic din ƙasa kenan ake nufi, ƙasan ya kasance 80. To wannan shine normal rate, shi wannan shine normal rate na duk wanda yake da hypertension. Abin da ake nufi ran shine daidai abin da ake so kowane dan adam ya kasance da wannan yanayi a cikin lafiyarsa ta jikinsa. Yanzu dai kana nufin idan reta ta yi sama da ka faɗa shi ne systolic ko? Na'am. Idan ta yi sama kenan ta wuce ka ce 140 kenan, gaskiya ne, an samu matsala kenan. an samu matsala. To shi kuma wannan na ƙasan da ka faɗa diastolic ko? To idan diastolic kuma shi sama ya fa? Idan diastolic din ne wannan ya sama, shi kuma yana nufin cewa pulse din mutum yana ƙara yawa kenan. Abin da muke nufi pulse shine bugun zuciyarsa yana ƙara yawa. Nan ma kana da matsala kenan. Akwai matsala, mutum yana buƙatar ya samu hutu ko wani abu. Wannan shine abin da muke wannan abu. In na gane kuma idan ƙasa ya fa? Idan kuma ƙasa yana nufin cewa mutum jininsa ya yi ƙasa, yana nufin cewa ya fi jininsa ba shi da ƙarfin da ya kamata a ce a kimiyyance da muke magana a kai mutum ya kasance a wannan yanayin. To wani lokacin ma akwai yanayin da ake samu a ba mutum shawarwari idan yi wannan ƙasa, yakan kasancewa ko a ba shi wani normal saline da muke ORS. To yanzu Malam Mansur, waɗanne irin alamomi mutum zai ji a jikinsa ya san ya kamu da ita wannan cuta da kace hypertension ita ce hawan jini? Na wannan ita cuta hypertension da kowa ya sani, birane da ƙauyuka da karkara, hypertension hawan jini, alamomin da take bayyana a jikin kowane ɗan adam shine mutum yakan kasance yake samun tsananin ciwon kai. Sannan ɗaya kenan, yawa akwai tsananin ciwon kai kowane lokaci mutum zai dinga jin wannan tsananin ciwon kai. Sannan kuma zai dinga gani hazazu, sannan kuma zai dinga jin ciwo, yawa hazazu shi ne mutum yana ganin garin yama wani dindin haka, shi ma wannan alamomi ne na hawan jini. Sannan kuma mutum zai dinga kasancewa bacci bai dinga samun isasshen bacci da daddare ba, wani ma baya iya yin bacci da daddare. Wannan alamomi ne na hawan jini. Kuma yawanci za ka ga musamman aka ce mutum tsofaffi ne ko wani makamancin haka, akwai yawan fitsari haka, shi ma wannan alama ce jinin mutum ya hau. Wannan duk wasu alamomi ne wanda a kimiyyance muka san cewa insha Allah duk wanda ya ji wannan alamomin to alama ce ta hawan jini ya faru da shi, ko mace ya fitan shi yawa. To yanzu Malam Mansur, waɗanda irin mataki ya kamata a ce mutum ya ɗauka ma kansa idan ya ji irin waɗannan alamomi a jikinsa? Gaskiya ne, matakan da mutum ya ɗauka masu mahimmanci in mutum ya ji wannan alamomi na hypertension ko kuma hawan jini da kowa ya sani da Hausa shine musamman mutanenmu na ƙauyuka da karkara da kuma birane. Alhamdulillah, duk wanda ya ji wannan yanayin to ya garzaya. Akwai lokutan da ake jin su, wani yakan iya jinsa da daddare, wani yakan iya jinsa da rana. To muddin idan mutum ya ji wannan yanayin da rana, to ya yi kokari ya garzaya karamin asibiti mafi kusa da shi a inda yake don a duba shi a ga a cikin wannan yanayi, saboda abu ne mai matuƙar hatsari a cikin mutane. Gaskiya ne wannan. Sannan kuma idan ya kasance kuma da daddare ne, kaga da daddare lokaci ne wanda yana da wahalar samun, babu accessible. Muka ce accessible, babu yadda zai samu sauƙin zuwa available, yawa babu available a kusa, dama an san da wannan. Sannan accessible ne yana da nisa da inda ya kamata ya je ya samu kansa lafiya.
makamancin haka, to ya kamata a ce a daren nan zai iya samun dan paracetamol haka ya samu ya dan sha, kuma sannan ya kwanta ya huta zuwa safiya kuma insha Allah sai ya garzaya zuwa asibiti mafi kusa da shi. In ma ya nesa da shi dai zuwa safiya zai kokari dai ya je kai ya zauna kuma ya ci gaba da shan wasu magungunan waɗanda kuma su iya sa shi wata matsala kuma daban. Wannan gaskiya ne. To yanzu Malam Mansur, waɗanda irin mataki ya kamata a ce mutum ya ɗauka ma kansa idan ya ji irin waɗannan alamomi a jikinsa? Gaskiya ne, matakan da mutum ya ɗauka masu mahimmanci in mutum ya ji wannan alamomi na hypertension ko kuma hawan jini da kowa ya sani da Hausa, shine musamman mutanenmu na ƙauyuka da karkara da kuma birane. Alhamdulillah, duk wanda ya ji wannan yanayin to ya garzaya. Akwai lokutan da ake jin su, wani yakan iya jin sa da daddare, wani yakan iya jin sa da rana. To muddin idan mutum ya ji wannan yanayin da rana, to ya yi kokari ya garzaya ƙaramin asibiti mafi kusa da shi a inda yake don a duba shi a ga a cikin wannan yanayi yake, saboda abu ne mai matuƙar hatsari a cikin mutane. Gaskiya ne wannan. Sannan kuma idan ya kasance kuma da daddare ne, kaga da daddare lokaci ne wanda yana da wahalar samun, babu accessible. Muka ce accessible, babu yadda zai samu sauƙin zuwa yauwa, babu available a kusa, dama an san da wannan. Sannan accessible ne yana da nisa da inda ya kamata ya je ya samu wa kansa lafiya, makamancin haka. To ya kamata a ce a daren nan zai iya samun dan paracetamol haka ya samu ya dan sha, kuma sannan ya kwanta ya huta zuwa safiya kuma insha Allah sai ya garzaya zuwa asibiti mafi kusa da shi. In ma ya nesa da shi dai zuwa safiya zai kokari dai ya je kai ya zauna kuma ya ci gaba da shan wasu magungunan waɗanda kuma su iya sa shi wata matsala kuma daban. Yanzu Malam Mansur, a ce ni Nura, ni ne na zo gurinka da irin waɗannan alamomi ina jin su, abu na farko me ya kamata a ce ka fara yi? Idan na ji ka da wani, duk wanda ya zo da irin waɗannan alamomin, alhamdulillah ya zo asibiti, musamman mu asibitin mu na karkara haka firamare gaskiya shine karamin asibiti. Idan ka zo za mu fara yin kokari mu auna ka, mu tabbatar da cewa yanayin yadda jikinka yake. Idan wannan abin ne hypertension, abin da kowa ya sani shine hauhawar jini, to za mu tabbatar da cewa mun kare ma zuwa sau 3. Abin da ya sa muke yin wannan abin zuwa sau 3 ba da kayi wa mutum sau 1 ba kawai ka nuna cewa yana a'a, ka yi mai zuwa sau 3 ka tabbatar da cewa wannan hawan jinin ne. In ya so sai ka kokari ka bashi start maganin da ya kamata ya sha, sai kuma ka yi kokari ka tura shi inda ya kamata a ce an yi mai wannan maganin yadda ya kamata. Sannan kuma akwai yanayi da ake shiga wani lokacin, za a ga yanayin renting. Abin da muke nufi da renting, yanayin adadin da muke dubawa. To mutum maybe yana cikin wani yanayi ne ko na tunani ko na tashin hankali, sai mu bashi wasu shawarwari mu ce to ya kamata ka cika kaza kafin kwana 3 mu karasa ganin cewa ya yanayin jikin nasa yake, mu ci gaba da monitoring. Ma'ana monitoring kenan, mu ci gaba da kula da yanayin yadda jikin ɗan adam yake. Ok, to karka ce ne na katse ka. A baya ka yi maganar gwaje-gwaje. To da waɗanne irin abubuwa kuke gwaje-gwajen idan mutum ya zo da wannan alamomi na hauhawar jini? Na'am, akwai abin da muke cewa spirometer ko mu ce BP apparatus, blood pressure apparatus. Amma a hausance muna nufin cewa a ma'aunin gwada jinin ɗan adam, mu ga yanayin yadda lafiyarsa take. Wannan abu ne wanda yake da mahimmanci a gare duk wani wanda yake ma'aikacin lafiya yana proud, ma'ana yana alfahari da wannan abu, saboda duk abin da za ka yi dole sai ka yi amfani da wannan abin, za ka san yanayin jikin ɗan adam yake. Sannan kuma a wannan lokacin za mu san cewa a wannan yanayi yake da wannan abu ma'aunin namu, wato muna ce masa BP apparatus ko kula. To Malam Mansur, wannan tattaunawa da muka yi da kai akan hypertension, wato hauhawar jini, a gaskiya na ji daɗin ta, kuma na san su kansu mutanen da suke sauraron mu su ma suna jin daɗin wannan firar tamu. Saboda haka za mu ɗan ba da lokaci kafin a ce mun dawo mun ci gaba da tattauna ire-iren waɗannan abubuwa waɗanda suke ɗan kukkulle wa mutane kayuwa. Saboda haka yanzu za mu ringa ɗaukar condition ɗin a irin cututtuka daban-daban zuwa 1, 2, 3 muna ɗan bayanin su, ko da zuwa duk sati ne ba mu ringa ɗorawa, saboda mutane su ringa tsaya suna ɗan amfana. Musamman mutanen mu
yau musamman mutanen mu na karkara don su amfana tunda kaga dai wannan program ne wanda muka ɗauko shi ake yin sa da harshen Hausa. Za mu buɗe condition din mutum ya gane ma wace irin cuta ce take damu za mu faɗa mai alamomin ta in ya ji alamomin ta sannan idan ya zo sai mu san irin matakin da ya ji wannan alamomin ma ga garzayo asibiti. Shi ne dalilin da ya sa muka buɗe wannan program za mu ci gaba da yin sa duk sati za mu ringa dora shi a wannan YouTube a Dambas Official. So idan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu ire-iren wayannan abubuwa za mu ringa dora a wannan tasha mai albarka saboda abubuwan da suke dan daure mutane kai irin condition so mutum bai san irin cutar da take damunsa ba amma za ka dan ji muna faɗa alamomin idan ka ji wannan alamomin sai za ku mun faɗa masu sunan cutar da ka fara jin wannan alamomin ya kamata a ce ka garzayo ka taho asibiti mafi kusa da kai dan ka zo a yi ma maganin wannan abin da yake damun ka. To saboda haka idan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu kuna kuma so ku ringa bibiyar wannan shiri namu sai ku dan ɗau lokaci ku yi wa tashar tamu subscribe sannan ku ringa share ku ringa like kuna rubuta comment tambayoyin abubuwan da muka yi wanda ba ku gane ba idan muna da answer su sai mu ba ku in ma ba mu da answer su ai ilimi kogi ne muna da wanda suka fi mu so za mu nemo amsar in Allah da mu zo mu tattauna akan ta masha Allah.